da kin ba mu wani haka ne sai mu shiga mishi. To barka. Anan kika sauka? Amma na iya kwana 2 kawai. Wajen duba cikin yana kusa da nan. Sun bar lokaci zuwa anjima. Kenan zuwa maraice za mu sani a kashi za a samu ko kuma a maya. Ni yanzu na maka gun sani. In ba za ki damu ba, za mu iya haɗuwa mu ci abincin dare tare anjima, daga nan sai ki faɗa min sakamakon. To shikenan ba matsala. Me zai hana mu haɗu a tsaure zuwa anjima da karfe 8? To hakan yayi. Ki zaba abincin amaya ce, in a kashi ne ni kuma na zaba. Da wajewar ta yi. Aboki gaskiya fa ita kyakkyawa ce. Akwai shiga rai. Jiya da daddare wajen cin abinci, ina ci gaba da aikinka, haba da Allah. Kai wai me yasa? Muddin na dauko magana akan Ashvita ka dinga rata tu kenan. Har yaushe ne ta shigo rayuwarka? Amma ta zama fuskar tallanka. Ai fuskar ta ba sawa za ta yi. Kawai a fara zuwa ana siyayya ba. Ni nan shekaru da yawa ina tare da kai. Me yasa ba za ka sa fuskata ba?